danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana. Tsohon ɗan majalisa Honorable Gudaji Kazaure ya magantu kan lamarin Abba da Kwankwaso, inda ya alaƙanta cewar ai Abba asiri aka yi masa, amma babu yadda za a iya koma tsagin su Gandujiya bayan ga Kwankwaso a gefensa, balle har ya iya barinsa ya koma cikin jam'iyyar ta APC. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yanzu muke ɗauke da wani rahoton bayani daga bakin Honorable Gudaji Kazaure, inda ya magantu game da lamarin da ke faruwa a jihar Kano, wanda har yanzu abun wasu kamar mafarki suke ganinsa, kamar yadda jagoran ɗariƙar Kwankwasiyar yake faɗa cewar ina ma a ce wannan mafarki ne zai farka ya ga abin nan ba gaske ba, na barin Abba Kabiru Yusuf ɗin cikin Kwankwaso, inda ya fice daga cikin jam'iyyar ta NNPP inda ya koma jam'iyyar ta APC. Sai dai jama'a da dama da 'yan siyasa na kallo wa Abba wannan shiga cikin jam'iyyar ta APC ba ƙaramin ƙalubale zai fuskanta ba, duba da irin waɗanda suke cikin jam'iyyar ta APC kuma suke neman irin matsayin da yake nema na tazarci, wato idan ka ɗauko Barau Jibrin da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa wato Sulan Garo, duk za su iya bashi matsala a cewar Honorable Gudaji Kazaure, inda ya ce tabbas sai an buga gangar siyasa a nan Abba zai tabbatar da cewa akwai matsala a jam'iyyar ta APC, inda ba ma iya Gudaji Kazauren ba, jama'a da dama sun fara tsokaci akan cewar kafa su yi masa fafalolo akan cewar sai gab da zaɓe su ce dole sai an yi primary election, sannan a yi primary election ko da ya haye primary election to ba za su iya bin sa ta ƙarƙashin ƙasa domin su ga sun kada shi bai koma tenuwa ta biyun ba. Inda jama'a da dama dai ke ta alaƙanta abubuwan da ke faruwa tsakanin gwamnan Kano da kuma mai gidan nasa wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai dai a yanzu Gudaji Kazaure ya magantu game da lamarin Abba, inda ya ce duk wanda yake gani ya bar su yanzu ya komo jikin Ganduje to fa ba masoyansa bane, asalin masoyansa su ne 'yan Kwankwasiyya na jikin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin da yawa cikin waɗanda ya dawo daga cikin jam'iyyar ta APC tsaye da shi ne a jam'iyyar ta Kwankwasiyya ta sa suka bar Kwankwasiyyar suka dawo jam'iyyar ta APC, kaga kenan ba za su taɓa son ka ba. Inda dai yanzu ya magantu game da Abba, ga kuma abin da ya ce ɗin ku saurara. Kuma a ƙarshe za su yaƙe shi gwamna Abba gida a ƙarshe za su yaƙe shi, ko da an tsaye da shi takara a APC za su yi mai zagon ƙasa. Sannan wannan masoyan nasa na asali da ya bari wallahi su ne masoyansa na Allah da Annabi. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Ganduje da Barau Jibrin wanda shine mataimakin shugaban majalisar dattawa da sauran jigajigan jam'iyyar nan ta APC sun zo sun masa barka da zuwa, sun daga hannunsa, sun ma sanya masa albarka irin na siyasa. Har tashi Barau Jibrin ma ya ce yana da niyyar takara amma ya ma ajiye saboda tsohon gwamna. Wannan bai wadatar da shi ba a matsayin ya samu sabon wuri mai kyau haka da zai yi siyasa cikin kwanciyar hankali ya tsaya da kafarsa. Umarni ne shugaban kasa ya ba su, amma in sun bi umarnin shugaban kasa zuciyarsu ka san me za su iya yi ta karkashin kasa? To wannan shi nake tausayawa Abba. A lokacin da ya tsaye da Abba, waɗannan yau da suke tare da Abba duka suka rabu da Kwankwaso saboda ba su yadda a tsaye da Abba ba. Har Allah Ubangiji yau ya kawo Abba, Allah ya ba shi nasara. So abin da nake kira da Kwankwaso ya yi duba cewar Abba ya san shi a matsayin mutumin kirki, wataƙila ko an jefe shi ko an yi masa wani asiri ko an mai wani abu wanda wataƙila nan gaba zai iya ganewa. To magana ta gaskiya, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yayana ne kuma ni masoyinsa ne. Abba ɗan uwana ne, ɗan uwa fa shi ya sani kuma zai gani zai ji. Ɗan uwa na jini? Ɗan uwa ne, ya kai na jini, domin dangantakar mahaifina da mahaifinsa ita muka gada har yau. Gaskiya ina jin tausayin Abba,
akan wannan abu da ya faru, domin wasu mutane waɗanda ba masu ƙaunarsa ba su ne yau suka shiga jikinsa kuma a ƙarshe za su yaƙe shi. Shi gwamna Abba Gida a ƙarshe za su yaƙe shi, ko da an tsaye da shi takara a APC za su yi mai zagon ƙasa. Sannan wannan masoyan nasa na asali da ya bari wallahi su ne masoyansa na Allah da Annabi. Shi yasa nake jin tausayinsa a matsayinsa na ɗan uwana, domin yanzu nake faɗa maka na ba da gudunmawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, wanda gudunmawa ɗaya na faɗa ta sa Buhari kada ya yaƙe shi kuma ya so shi a cikin zuci ba tare da kowa ya sani ba. Akwai gudunmawoyi da dama wanda shi ya sani da na bayar har bayan ya zama shugaban ƙasa ta hanyoyin da za a ci nasara ta shari'a, kotu da sauransu. Amma aka ajiye ni yau Bola Ahmed Tinubu, aka ajiye ni ba a bi shawarwarin da na faɗa ba, takardun da na bayar da yadda za a yi recovery kuɗaɗe ba sai an ci bashi ba ba abu abubuwan da na bada shawara yadda za a gina tattalin arziki ba, aka ajiye ni aka manta da ni, ƙarshen da ma aka kama ni a gwamnatinsa ba tare da na yi laifin komai ba. Sannan yau aka ɗauko Abba, ina ganin za a yi amfani da shi ne ƙarshe shi ma in an yi amfani da shi a ajiye shi. Sannan in an zo yin amfanin da shi in bai ci nasara ba, dama waɗanda suke tare da shi abin da suke so kenan. Ya rabu da masoyansa na asali, ya rabu da wanda za su iya masa aiki tsakani da Allah, ya koma wajen waɗanda duk duniya ba sa ƙaunarsa. Tausayin da nake masa. Amma honorable Gudaji, shi gwamnan jihar Kano, wato tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Ganduje da Barau Jibrin wanda shine mataimakin shugaban majalisar dattawa da sauran jigajigan jam'iyyar nan ta APC sun zo sun masa barka da zuwa, sun daga hannunsa, sun ma sanya masa albarka irin na siyasa. Har tashi Barau Jibrin ma ya ce yana da niyyar takara amma ya ma ajiye saboda tsohon gwamna. Wannan bai wadatar da shi ba a matsayin ya samu sabon wuri mai kyau haka da zai yi siyasa cikin kwanciyar hankali ya tsaya da kafarsa. To alhamdulillah, wannan abin da kaga sun yi Malam Zaharuddin umarni ne suka bi, ba wai son zuciyarsu suka ba abin da ke zuciyarsu, abin da zuciyarsu ke so suka yi ba, umarnin mai girma Bola Ahmed Tinubu suka yi, umarni ne aka ba su, mai girma shugaban kasa umarni ya ba su. To amma tun da har jam'iyyar APC akwai wanda zai iya bada umarni, wannan bai nuna cewa wurin kwankwason misali akwai matsalolin da babu wanda zai iya yin abin da shi Tinubun ya yi ba, misali da har waɗansu da suke da wani abu aka sanya su goyi bayan wannan haka a shiru kuma aka zauna lafiya. To ai shi mai girma shugaban ƙasa saboda yana buƙatar Kano a zaben 2027 ya kuma hango cewar matukar baya da gwamnati a Kano akwai matsala, don haka ya nemi mai girma gwamna Abba ya zo don ya taimake shi, ko da bai ci Kano ba ya samu ƙuri'a mai gagarumin yawa a Kano. Ya kuma umarci su waɗannan da suke ƙarƙashinsu a matsayinsu na shugaban ƙasa, ga mai girma gwamna Abba nan zai taho wurina, ku je ku nemi ku goyi bayansa, sannan duk wanda yake takarar gwamna a cikinku ku je ku ajiye ku bar masa ya yi takara, domin ya taho wurina a matsayinsa na gwamna shine jagora a jam'iyyar APC. Don haka kai mai girma Ganduje kai ne jagoran APC, ka jagoranci wannan abu, ku je a tabbatar an yi lafiya kuma Abba ya taho cikinmu kuma ya samu goyon bayan da yake bukata. Umarni ne shugaban ƙasa ya ba su, amma in sun bi umarnin shugaban ƙasa zuciyarsu ka san me za su iya yi ta ƙarƙashin ƙasa? To wannan shi nake tausayawa Abba. To wace shawara za ka ba wa mai gidan shi Kwankwaso wanda aka bar shi a jam'iyyarsa ta NNPP? Shi mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tsakaninsa da Abba sai Allah. Na farko shekara 1, 2 shekararsa 40 tare. Yana tare da shi a matsayin PA.
har ta kai ya auri ƴa wadda take ƴa a wurinsa, har ta kai suke tare, har ta kai mai sila ya tsaye da shi. A lokacin da ya tsaye da Abba, waɗannan yau da suke tare da Abba duka suka rabu da Kwankwaso saboda ba su yadda a tsaye da Abba ba. Har Allah Ubangiji yau ya kawo Abba, Allah ya bashi nasara. So abinda nake kira da Kwankwaso ya yi duba cewar Abba ya san shi a matsayin mutumin kirki. Wataƙila ko an jefe shi, ko an yi masa wani asiri, ko an mai wani abu wanda wataƙila nan gaba zai iya ganewa. A matsayinsa na ɗan adam ya mai uzuri, ya yi haƙuri, ya sa masa ido. Kada abin ya dame shi a matsayinsa na jagora. Amma ni na sani al'ummar Kano, mutanen Kano ba su ji daɗi ba, domin sun yaƙi APC, suka dage suka kawo Abba. Yau kuma Abba ya koma APC. Wannan abu ya taɓa al'umma. Wannan magana ta Allah kenan. Sannan al'ummar nan kuma sun zaɓi Abba saboda wasu ayyuka kyawawa da taimakon talakawa da ilimi da jari da gyara Kano da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a gwamnatinsa. Ya jawo jama'a, wannan soyayya ta sa suka zaɓi Abba. So duk wanda ya zaɓi Abba don soyayya Kwankwaso, kaga yana tare da Kwankwaso. So masu ƙuri'a har gobe tare suke da Kwankwaso. Wannan hangen ina yi wa Abba shi, ina kuma kallo masa cewa al'ummar Kano ba su ji daɗi ba da dama na yin wannan abu da ya faru, duk da mun mai uzuri a matsayinsa da ɗan adam. Kamar yadda na faɗa, wataƙila akwai wani abu da ya same shi, domin mutum ne mai kirki mai hankali ya tsinci kansa a wannan rayuwa. To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na bayanin da Gudaji Kazaure ya yi, ko in ce na martanin tsokacin da ya yi game da gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf kan komawarsa jam'iyyar ta APC. Shin me za ku ce akan wannan kalaman nasa da ya yi? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karin ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.